Kena kamar sabuwa ce a wannan shirin, zan iya sanin sunanki? Sunana Salimat Ibrahim, amma mutane da yawa sun fi kirana da Nana. Ke aka yi baki shigo ma'aikata da wuri ba? Ranka ya daɗe lafiya? Lafiya lau. Tambayar da zan miki shine da gaske so ake a cutar da Umar Hashim? Eh haka ne. Kuma na san har da ke a ciki ko? Ranka ya daɗe wai me ke faruwa? Shin an gaya maka wani abu a kaina ne? Ka ji abin da na gaya ma ko? Wallahi abin da kunne na ji. Gaskiya ne. Haka ne Umar Hashim? A'a. Me ke gani? Kin san me yake faruwa a ma'aikatan nan kuwa? Na sani. Me kika sani akan Hajiya Nafisa? To ai kowa ya san Hajiya Nafisa ruwan zartsi ne. Kowa a nan ya sani. Umar Hashim, ni shawarar da zan baka shine ko ka je ka sa hannu a wannan takardar yarjejeniya. Kana cewa Umar Hashim ya sanya hannu a wannan takardar hannun jarin. Ka san idan ya sanya hannu me hakan zai haifar? Kai a tunaninka wa yake kulla ma makirci? Ina da yakinin cewa wannan makircin ba daga kokollar Hajiya Nafisa. Mun gode da kallon tashar Saske TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.